من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكنناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفاردت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرضون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا نعم اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم فيغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yau muna sha biyar ga watan Ramadan shekara ta 1444 wanda ya daidai da 6 ga watan hudu shekara ta 2023 miladiya daga wannan cibiya mai albarka Masjidul Umma Gombe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da harcen mu akan daidai abinda yake kuskure ko tuntube harce Allah ta'ala ya yafe mana kamar yadda muka saba mun saba gabatar da tambayoyi kafin mu shiga karatu. Mai tambaya ta farko da fatan tace assalamu alaikum da fatan malam da alaran ba suna lafiya. Allah ya ji gan mahaifa amin ya hayy ya qayyum. Wannan addu'a kullu ita muke kai Allah ya ji gan magabatan mu baki daya. Allah ba mu guzurin taddasu. Malam mutun ne yana bin liman sallar isha a masallaci. raka'a biyun karshe da ake a boye wai limamin ya riga mu kammala karanta fatiha har ya kai ruku'u bamu gama karantawa ba malam yanke karanta fatiha zamu yi mu tafi ruku'u ko kuma zamu cika karatun fatiha kafin mu tafi ruku'u lalle wannan tambaya tana da alaka da karatun da muka yi a baya karanta fatiha a kowace raka'a musamman abinda malamai suka firinjarwa duk raka'an da ake karatu a boye wajibi ne mutum ya karanta fatiha in kuma karatu ake a bayyane wajibi ne imamu su saurara su ji abinda limami yake karantawa to tana tambaya akan raka'o'in da ake yi a boye an ce a karanta fatiha ita kuma bata gama fatihan ta ba malliman ya gama nashi za ta yanke nata ne ta bi malam liman ko ko sai ta gama karatun fatiha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilal imamu li yutamma bi an sanya miki limami domin ki koyi da shi idza raka'a inji manzon Allah ya ce farka'u idan limami yayi ruku'u dukkanin ku sai ku yi ruku'u ba ki da dama yayi ruku'u ki ce bari ki gama karatun fatiha la'alla kina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafin ki je ghairil maghdubi alaihi waladdallin ya gama subhana rabbiyal azim din sa sau uku ya dago ya ce sami Allahu liman hamida in kin rasa gaba tare da liman a sallah da gangan da sanin ki to wannan raka'ar taki zaki minus zaki cire ta a cikin lissafi in har liman yayi ruku'u ya dago kina tsaye wai kina karatu har ya dago to wannan raka'ar taki babu ita zaki lissafi kin rasa wannan raka'a ba ta cikin lissafin raka'ar ki wanda ya dago bisa kuskure sannan yana dagowa sai ya gane cewa ba a dago ba to malamai suka ce ya gaggawan komawa in ya gaggawan komawa to sallar shi tana ne amma in ya zauna a matsayin ya dago daga sujjada ba zai koma ba limamin shi ya taso daga baya to wannan raka'ar malamai suka ce babu ita wasu ma hasali cewa suke ma babu sallah saboda manzo Allah ya ce ju'ilal imamu li yutamma bihi
an sanya muku limami domin ku yi koyi da shi in ko za ku yi koyi da shi da ku yi koyi da shi me ya kamata sai yayi kafin ki manzo Allah sallallahu hadisin Abu Hurairah da Allah kara masa yadda yace ba ku jin tsoro Allah ya maida kanku kaman kan jaki kuke riga limamin ku dagowa daga ruku'u ko kuma daga sujjada waɗannan dalilai zai kai ki gane cewa shi limami wajibi ne a bishi in ba haka ba malam Bahaushe yace me a canja masallaci in dai ba za ki bi liman ba to ki canja masallaci dole sai yayi kafin ki shi liman ba shi da sa'a ba shi da yaya kullun abin da yake da shi shine gani sa'a shine wanda za ku nayi tare za ki ga liman yana gaba karanta suratul ikhlas ولم يكن له كفوا احد انا الله اكبر كما كنا الله اكبر كنا تفيا ركوع تاري ان كن يا حق سلن كي ذات يي باجي مي اكي سو كي كلانتو قنور ليمان kada liman yana karantawa walam yakul lahu kufuwan ahad kafin yace Allahu akbar kin tafi me ruku'u sallan ki ta baci amma in liman ya gama walam yakul lahu kufuwan ahad yace Allahu akbar ya tafi ruku'u sai ya daidaita sannan kima ki ce Allahu akbar ki tafi me ruku'u ba a ce balladan bane kawai zai nayi kabbara idza kabbara fakabbiru inji manzon Allah idan liman yace Allahu akbar dukkanin ku ma mu za ku ce Allahu akbar a ina za ku fada akan lebban bakin ku ba sai kin jidda kunnen ki ba barantana ki takurawa wacce take gefen ki amma lebban bakin ki ya furta kabbara fa idza sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa lakal hamdu dukkanin ku ne za ku na fada ba malladan bane kawai zai na fada kula ga wannan zaki fahimci cewa ko kin fara karatun Fatiha ne liman yace Allahu akbar ko kina tsakiyar aya ne akwai malaman da suke ganin cewa zaki yanke kibishi wasu ma suka ce in kina tsakiyar aya ne ki gaggauta karisa ayar sai kibishi saboda manzon Allah ya ce an sanya muku limami domin ku yi koyi da shi don haka Allah ba mu ikon gyarawa tambaya na gaba assalamu alaikum malam wacce sallama ne ya halatta anayi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko kuma zaka kara ta'ala wa barakatuhu ame a sallah ne ko a wajen sallah tambayar mata gaba cikawa wato in za ku rubuta tambaya ku dinga samun jagorori ku dinga musu bayani wasu rubutun ba a iya karanta tambayan haka ake hakura da shi ku samu wanda suka iya rubutu ga waɗanda suke ɗaukan darussa a nan akwai amira akwai sakatariya za su iya tambayan ku wata sallama za su iya cika tambayan idan sallama ce ta sallah to ba haka ake yin ta ba ita sallama ta sallah abun da yake a mazhabar malikiya shine assalamu alaikum shikenan duk wata sallama ta sallah da ta kasa da wannan in ta yi kasa da wannan to ba sallaman fita daga sallah bane dole sai kin ce assalamu alaikum wannan ita ce sallama ta fita daga sallah sauran mazhabobi guda uku shafi'iyya hanbaliya hanafiya suna magana akan zaki karawa wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah su malikiya sallama ɗaya suka ce ayi shi yasa ta zonto mafi gajarta a cikin sallama suka ce zaka ce assalamu alaikum in akwai wani a gefenka na dama ka mishi sallama in babu kuma kai shiru kai wa limaminka in kuma akwai a dama ka mishi amma a asirce in akwai a hagu ka mishi amma a asirce amma na limami ka mishi a bayyane akwai abin da nake so ku gane bayyana sallama a sallah wajibi ne in kin zo sallama kika yi gama tahiyya kika gama kada yar yadarki kika yi haka kika yi shiru to baki fita daga cikin sallah ba saboda ba a boye ake sallaman ba da kika zo shiga sallah kawai kika yi haka kika yi shiru kika soki hannunki to baki shiga sallah ba saboda ita sallah zata aqwal wa af'al
zan tukanta akwai wanda ake bayyana su shi yasa in kika bayyana karatu inda ake koyewa kin samu na kasu in kika koye inda ake bayyanawa kin samu na kasu me zaki gane anan shine in zaki sallah zaki shiga sallah dole ki bayyana kabbaran shiga sallah Allahu akbar ki bayyana ma kunnenki ko wanda yake kusuma in yaji bai zama laifi ba amma ba zaki sallah irin sallan maza ba namiji in ya ga dama yana nan yace Allahu akbar kowa zai ji aina a cikin masallaci amma ke ba za ki daga murenki ba saboda murenki al'aura ce sai da ki ji yadda kunnenki koko wacce take kusa da ke in taji bai zama laifi ba fita daga sallah ana daga sauti wajen sallama assalamu alaikum in shi zaki to zaki bayyana kunnenki ji amma ba zaki sallama kawai ki kada kai ki kalli gaba ki kalli kudu ki sake kallon arewa doka ki a'a ba haka bane ki kalli hannun damanki ki kalli hannun hagunki ki doka a'a dole sai kin furta furtawa dole ne ki furta shi in ba haka musallamanki akwai na gasu to in zaki cika assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah sai zan tukan malamai akai bisa ga tambayanki Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suka ce duk wata ziyada da mutum zai yi a sallama ba zai shafi sallar shi ba me yasa ba zai shafi sallar ki ba ke ce kike yin sallah sai kika ce assalamu alaikum sai kika ji iska ya fita a jikinki a matsayin alwalanki ta kare ko biki ce wa rahmatullahi ba sallan ki ta yi saboda iya sallama ta fitan sallah mafi gajarta ita ce assalamu alaikum kina furta assalamu alaikum kika ruga to sallan ki ta yi amma kina assala sai kika ji iska ya fita to sallan ki ta baci sai kin saki alwala kin saki sallah kika tashi kina assala sai kika ruga a guje saboda kada yaro ya kama wuta ko kuma wani abu da zai faru to kina rugawa kika cafke shi kika ce dan kare da ka dan tsana kudarka to sallan ki ta baci saboda sallamar ki bata cika ba mafi gajarta a fitan sallah ita ce assalamu alaikum to malamai suka ce in kika furta assalamu alaikum sallan ki kin fita daga sallah wanda kike karawa akai ba zai shafi ibadar ki ba amma ki tsaya inda aka tsaya da ke Assalamu alaikum ita ce mafi gajarta zaki cewa assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah in kin yaka babu laifi in kin yi burin cewa sai kin kara da kalman ta'ala ai kin furta kalman ta'ala a cikin tahiyya saboda mu dauki tahiyyan da kuke yi tahiyyan malikiya at-tahiyyatu lillah الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما في يوائر وننتهي musamma anan Najeriya Gombe irin ta muke yi saboda ita ce tahiyya da take cikin littattafai na Malikiya amma akwai tahiyya da ta zo daga wajen Abdullahi bin Mas'ud wannan tahiyya at-tahiyatu lillah at-tayyibatu salawatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أقوي وتتهير ما كلا دبن التهيات لله البركات الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله تو أكوي تهيا كلا دبن دبن هر كلا بدا بكوي
kai dai ki tabbatar wanda kika rike kin san ta tana da asali original ce an samu ta daga bakin magabata kar kawai kin ji ana yi kicanka kicanka baki san wanne kike yi ba amma mafi yawa in ka ce dattawa su ma tahiya wacce muka yi na farko ita za su maka attahiyatu lillah azzakiyatu lillah at-tayyibatu salawatu lillah in kika rike ta kin iya ta ki tai Allah zai karba kuma zai shigar da ki aljanna tahiya farkon ne kawai bambanci yawanci karshen daya ne sai ɗan shafi'iya suna su tahiyar su duk inda aka ambaci annabi Muhammad suna sa sayyidina Muhammad assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la هو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله حتى صلاة منزل الله إبراهيمية إن سكذوي الناس إن شافئية سكنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد إن صلى الظهر كي ونن صلى العصر كي ونن صلى المغرب كي ونن حكا يكي سابا من تكرات أما كي رجع قداء ديا كما ميجن كي شي كدي أو جنكي تو دولك دنگ من تكرات أما إن كي رجع ونن يو كي ني بوبي كي رجع ونن كي an koya manzo Allah sallah a farkon lokaci sallah a ƙarshen lokaci manzo Allah yana karanta wannan raka'a ya karanta wannan sura wannan raka'a ya canja wannan sura hakan yakan sa mutun ya samu nishadi a cikin sallah Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe wannan mun ansa ta a matsayin a cikin sallah in ko ba sallah bane Allah ta'ala ya bayyana mana Allahu ya tabbata tahiyatu wa idha فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله تعالى أكن دكان كومي مي إرغا لادا نينا باو باينش لادا الله كجيكا من لادا الله تعالى چه إن أكا غيشيكا أكا بكا سلما تو كمي دا سلما إرن ودا أكا مكا كوكو وچ تفيتا in wani tazo tace miki assalamu alaikum maza Allah ce kina da lada goma in ta tashi merwa tace wa alaikum assalam ita ba tana da lada goma in tace assalamu alaikum lada goma tace wa alaikum assalam wa rahmatullah wacce ta mira tana da lada 20 in ji waye in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta take cewa mai sallama tace assalamu alaikum wa rahmatullah tana da lada 20 memero ta ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh tana da lada 30 in me sallama ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh memeyarwa in ta ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh tana da lada nawa tana da lada 30 hadisin anan ya tsaya sai malamai suka yi istinbadin cewa to ai tunda an ce kamar da daidai na ko wanda yafi to ka kara wani kalma wacce take neman gafara ko neman lada ko neman falala suka ce babu laifi wannan ijtihadi ne na malamai in suka zo aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh da ake cewa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu kinga kin kara da neman gafara to in wacce sallata da lada 30 ke za baki lada nawa za baki lada 40 Allah babu ikon kiyayewa manzo Allah ya ce wallahi ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minun har sai kun yi imani awala adullukum ala shay'in idza fa'altuhu tawaftun ba zan daura muku ku akan wani abu ba wanda in kuka aikata za ku so junanku saboda manzo Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun so juna sahabbai suka ce eh ya manzo Allah manzo Allah ya ce afshus salama bainakum afshus salam ku yada sallama me ake nufi da yadawa atmaimaita ta sahabbai suna tafiya suka samu bishiya
tsakanin su dai zai bi ta can dai zai bi ta nan suna sake gamuwa sai su ce assalamu alaikum sai su sake musabaha hakan yana ƙara soyayya da danko da mutuntawa ame tsakani na sha ba ku satar ansa in ana fushi tsakanin miji da mata ma dama za a yi sallama a amsa to Allah yakan kawar musu wannan fushin in mijin ke shigo ba sallama ke ki mishi sallama in bai amsa ba to farana akwai dabi ba za a yi sulhu ba kenan to kai hakuri in baka amsa ba wanda suka fi ka daraja za su amsa su ne mala'ikun Allah inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ke ma in ya miki sallama kika ji amsawa saboda kina fushi kun san mata kun iya fushi ɗan albarka in tai fushi ta tura baki kaman za ta cire maka rufi gaba daya wai tana fushi da ka shigo za ka gane saboda bakin ta tura shi in ka ce assalamu alaikum ka shigo ta kofa sai ta kalli gefe bi ma'ana kaiwa kaiya sallama to in baki amsa ba ki saurara ki ji waɗanda suka fi ki daraja su ne mala'ikun Allah inji manzon Allah sun amsa Allah mana muwafaka tambaya ta gaba Malam Allah ya karbi ibadu amin Malam ina neman addu'a mahaifiyata tana fama da matsalan ido sama da shekara 20 har yanzu bamu dace ba Allah ya sa mu dace amin kullum muna fada abin da shafi rashin lafiya Allah ta'ala yakan jarabci bawa in fakin ga kin yi rashin lafiya ki gode wa Allah me dalili manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man yuridillahu bihi khairan yusab minhu wato wanda ya rashin lafiya ba sai wanda Allah ya dufe shi da alkhairi shine Allah yake sanya masa jinya wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya manzon Allah shekara na kaza ban taba ko ciwon kai ba manzon Allah ya mishi tambayoyi ya nuna ba abun da yake samun shi a rayuwarsa ko jakin Kano bai kashi lafiya ba manzon Allah ya girgiza kai ya tashi ya tafi manzon Allah ya ce sabai waye bai taba ganin dan wuta da idonsa kuru-kuru ba sabai suka ce ga mu ya manzon Allah manzon Allah ya ce wannan dan wuta ne saboda in Allah ya jarabce ka da ciwo alama ne na Allah yana son ka wai ki shekara baki ciwon kai ba kina alfahari walakin shiga uku walakin shiga uku in kike mutuwan globe a wannan yanayi sai wani ikon Allah me ya kamata in kin yi shekara baki ciwon kai ki ta istighfari kawai akwai matsala ne kawai Allah ta'ala yakan yi wa bawa talala idan Allah ya nufi bawan shi da azaba sai Allah ya bashi lafiya da ƙarfi da ta'addanci ya ta sabon Allah Allah ya kyale shi shi yasa wata za ki ga cewa to kullum muna sa lufaya amma ba mu da lafiya wannan ga ta shaydaniya ne kullum tsirara take yawo amma lafiyar ta kalau to Allah iya mata talala Allah ya halasta wa wuta cin namanta to ya zaki ki isa ki ce ba za ta samu lafiya ba za ta samu lafiya don ta yi sabo mai yawa a ji dadin gasata muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu haifiyarki lafiya wannan ciwon idon Allah ta'ala ya sa kafara ne in dalili ne na shiganta aljanna kuma Allah ya bata hakuri jurewa tambaya ta gaba assalamu alaikum Allah ya kara malam lafiya da basira amin ya hayya qayyum malam ina da yara mata biyar suka fara girma sai aka raba ni da su ba a bari na aurar da su ba shine nake neman addu'a Allah ya bani ikon aurar da su cikin aminci ba sai kin aurar da su ba kana kwadayin hadisin da muka karanta a baya wanda Allah ya azurta shi da ƴaƴa mata guda uku ta tarbiyyatar da su har ta aurar da su Allah ta'ala zai shigar da ita aljanna ba sai kin ban da kin haife su kin musu tarbiyya har zuwa a dauke su a hannunki in suka yi aure wannan lada da yaddar Allah za ku yi musharaka a ciki dukkaninku da wanda ya dauke su ya karanta da wayniyan su ya aurar da su da ke da kika haife su za ku yi musharaka da yaddar Allah madaukakin sarki ke dai abin da ake so ki ci gaba da musu addu'a Allah ya tsare miki su Allah ya tsare miki imaninsu
muna fatan Allah sanya shi daga cikin wanda zai azurta da aljanna a dalilin wannan aihuwa. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum. Malam, idan mutum zai tasbihi da wanne hannu ya kamata yayi? Da dama ne ko da hagu ne? A sha ruwa lafiya, Allah ya sa. Tasbihi da hannun dama ake yi. Ana tasbihi da hannun dama. Me yasa ake yi da hannun dama? Saboda hadisin da na Aisha radiyallahu anha, yu'jibuhu at-tayammum fi sha'ani kullihi. Manzon Allah yana son damantawa a cikin al'amarin sa gabaki daya. A farko tace manzon Allah yana damantawa a wajen taje gashin shi, a wajen saka takalmin shi. Ko me manzon Allah zai ta dama yake? Sai ki duba ta ina kike daura zanin ki. Ta hagu ne ko ta dama? Sai ku tambayi ƴan uwanku mata, yaya ne ta dama, yaya ne ta hagu? Tunda ni bana daurawa. Da ina daurawa ne sai in gane. Dama za ki fara sawa kafin hagu, ko hagu za ki sa kafin dama? Dama ne yake waje ko hagu ne yake waje? Wannan ƴan uwanku mata za su ba ku fatawa a kai. Amma in za ki daura zani, ana so ki damanta zaninki. Za ki sa ƙarshen wajen kuncewa ta gefen dama ne, ko ko inda za ki fara sawa shi ne ta gefen dama? Wannan ƴan uwanku mata za su yi muku fatawa, saboda ni ba na daurawa. Na biyu, in za ki sa riga, ana so ki fara sa hannun dama kafin ki sa hannun hagu. In za ki saka lufaya, ki karkatar da saka lufayan ki ta hannun dama. In za ki kashe dauri, ki kashe daurin kullun ya koma ta hannun dama. Kada ki zo kin kashe dauri, daurin kin cokala shi ta gefen hagu, baki sunna ba. Ban kuma ce kin saba ba, babu ruwana. Amma baki sunna ba. Shine in kin kashe daurin, kullun daurin ya koma ta gefen dama, kin yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Nana Aisha ta ce a cikin al'amuransa gabaki daya manzon Allah iya son damantawa. To wani ko wata za ta ce to ai ina son hayaƙuna su ba da shaida. To amma tunda aiki ce ta ibada, kuma manzon Allah damantawa ne yake yi, to ki da hannun dama zai zanto alkhairi a gare ki. Amma ban ce in kin yi da hagu kina da laifi ba, amma in kika yi da dama shi yafi dacewa. Da dama duk yanda za ki lissafi, ki riƙe lissafi, haka za ki iya yi. Kamar ni yanda nake yi, kowace yatsa akwai gaba guda uku. Wannan yatsar zan yi sau uku, ya zama tara. Waɗannan yatsa zan yi sau uku uku, ya zama nawa? Ya zama shida. In kika haɗa shida sau huɗu ga tara, zai baki 33. Amma fa kowa da yanda yake iya lissafin shi. Wani yanda na gani yakan yi haka sau bibbiyu. In kai sau bibbiyu, abinda zai baka, zai baki 30. Saura nawa? Saura uku. Sai haɗa ɗaya, biyu, uku, shikenan ya gama nashi. Wani kuma in ya dunkule haka, ba zai ware ba sai ya gama shi sau uku. In ya zaga hannun shi ɗaya, zai sake zagayowa, ya yi nawa? 30. Sai ya cika ta ukun a dunkule hannun shi. Allahu ta'ala alam. Duk wanda kika yi, amma ki amfani da yatsu, kuma ki amfani da lissafin da za ki riƙe, wanda shi miki sauƙi. In kika yi haka, kin yi abin da ya dace. Akwai shawari guda ɗaya wacce aka rubuto, amma sai mun tashi daga karatu za mu karanta, don ba za mu iya karanta ta akan speaker ba. Arama, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. الله تعالى أبايا يا من بيان صفة في المؤمنين آيوه بداؤكم. الله تعالى bayan su yayi bayanin siffofin kafirai ayoyi guda biyu. Allah ta'ala sai ya ci gaba da bayanin siffofin munafukai ayoyi guda tara. Allah karka sanya mu daga cikinsu. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mu daga sharrin munafirci. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna, daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa sun yi imani billahi da Allah. Wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani da tashin al-qiyama.
Allah ta'ala ya ce wa mahum alhali su din kuma bi mu'minin ba su yi imani ba a baki sun ce sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da tashin kiyama amma Allah ta'ala ya ce waɗannan mutane ba su yi imani ba yukhari'una Allah waɗannan mutane suna yaudarar Allah wallazina amanu suna yaudarar waɗanda suka yi imani وما يكدعون الله يتبع كما ونسك يودر با إلا أنفسهم فاتكاون أنسو وما يشعرون كما بصدامو با سنة سكنكنش بصدامو با كو أجكينسو الله كتر يوم در شهد منافرج ومن الناس ما يقول آمنا ذاسو زو ستيه سو سني إيماني سني إيماني دا الله مدعو كتن سركي amma suna sallah ba don Allah ba sun yi imani da Allah madaukakin sarki suna azumi ba don Allah ba sun yi imani da Allah madaukakin sarki suna bada sadaka ba don Allah ba sun yi imani da Allah madaukakin sarki suna zakka ba don Allah ba sun yi imani saboda Allah madaukakin sarki amma suna da'a mazajen su ba don Allah ba kun san mata ku ƴan albarka ne in mace tana son abu a wajen miji to za a canja tsari wani bawon Allah ya ce in ya gama tashi ta fara masa biyayya to ya sani kwana uku ya jira abin da zai biyo baya in dai ta fara rusunawa yana magana muryanta yana kasa da nashi wallahi ku ji tsoron Allah yana magana muryanta yana kasa da nashi in yace a kawo ruwa za a tashi a kawo ruwa da kofi the plate saboda a girmama shi in yace a kawo abinci za a sake wanke cokali a sake wanke plate a yarfe a dan gasa shi a cikin machine a kawo da dan tissue a dan goggoge in ya gama cin abinci a kama yatsun shi a lashe saboda tsabar biyayya yace in na gama kaila tana haka to akwai abin da zai faru nace me yake faruwa yace la Allah za ta kawo min zancen anko in albarka in tana son anko za ta fara wannan biyayya la Allah tana son ta je unguwa unguwan da baya bari to za a fara wannan biyayya la Allah tana son ta shuka mai tsiya wani irin tsiya tana son ta cuce shi ya dan manta canjin shi ta dauka ta kashe sai ta dinga masa wannan biyayya yace da zarar an fara hira ranan za a yi hira mai dadi za a dinga yabon sa ana sanya masa albarka duk irin wannan da barbaru kun san yanda kuke yi da zarar ana hira wallahi bana gajiya da kallon ka in da kawo da kai sai in ga kaman zaka gudu to in ya gudu ina zai je duk wannan munafirci ne irin nasu na mata ba fa nace laifi bane ban ce laifi ba wallahi ki aikin lada ne amma ki don Allah shi yasa Allah yake magana akan sifa ta munafirci ki don Allah ba don kina da bukatuwa ba ya tashi ta ce haba dalin zauna mana wato ya zauna tashi shi ma ba a so me zaka ta lemu tace zauna mana bari in kawo maka a fridge inda ana dasawa inda ba a dasawa ba a neman komai ya ce ke mi komin lemu mana za ta ce ba ka da kafa ne bi ma'ana ka tashi ka je ka ɗauko duk macen da take ɗabi'antuwa da mijinta irin wannan ɗabi'a to ba ta yi koyi da matan manzon Allah ba shi namiji sarki ne ita kuma mace sarauniya ne ba za ki gane mijinki ba za ki gane ke sarauniya ba ne sai kin mai da mijinki sarki saboda wallahi namiji dan goyo ne in zaka masa abunda yake so to zai miki abunda baki tsammani ai kuna cewa ba dan goyo bane saboda zaki ta mishi alkhairi baya gani to alkhairin da kike yi ne ba don Allah kike yi ba shi yasa za a kira ki da munafika duk wanda yayi wani abu ba don Allah ba shi munafiki ne Allah ka tsare mana imanin mu Allah ka sa don kai ne muke zamu zo mu ji hadisai a gaba da suke bayyana mana haka.
tsakaninki da mijinki in kuna rikici ki ƙara kyautata masa sai ya gane cewa don Allah kike yi ba don shi ba sai ya gane cewa don Allah kike yi ba don shi ba amma lokacin da kuke kai ruwa rana in kace wacce kawo min abinci lada ce baka san inda yake ba ne saboda me iya cikin kitchen kaje ka dauka yanka amma in ana son abunku kafin ka dawo an shirya maka abinci ko akan carpet ko akan dani da ka shigo ka gani kana shigowa dalin zo ka ci mana na san kana jin yunwa to wallahi na munafirci ne akwai abin da yake nema mazaje jewa suna kawo wannan kukan kuma wannan siffa ce ta munafirci in ba za ki don Allah ba ki bari shi miki alkhairi zaki ji sunayen da aka kira masu wannan dabi'un a filin kiyama ran tashi alkiyama duk abin da mutum yake yi yayi don Allah dole ki ki samu sabani da mijinki dole ka samu sabani da matanka wannan sunnar Allah ce ku sannan ya sanya muku zuciya kuma ya sanya muku tsoka kuma ya sanya muku jini da kafa hujja har ce da haƙora tunda za su iya sabawa ba amana in akwai amana in ji ku da fada babu yanda haƙori ya tauna harce babu yanda za a yi saboda me tare suke amfanuwa da juna tare suke taya juna aiki wannan harce in babu shi haƙori ba zai iya tauna abinci ba saboda harce ne yake daidaita abinci ya zauna akan haƙori in aka ce harcin babu shi gaba daya abincin in ya shiga aka ce ki tauna an hada ki da aiki sannan harce in zai yi magana in ba haƙora ko ba gurbin haƙora bi ma'ana dasori harce ba zai iya magana ba to ku gane cewa tsakaninki da mijinki dole a samu sabani amma in aka samu sabani shine ayi haƙuri a yafe wa juna to duk abin da ake yi wa juna in don Allah ake ba za a daina ba in kina yi kuma don wata manufa ne to zaki daina to mazaje suna gane cewa suna fushi da matan suna fushi da su daga mu'amalar su abin da ya kamata ki koyi da shi kuma shine kada mijinki ya gane ma lokacin da kike fushi in ko ya gane yana so ya baki wahala to da wannan fushin zai dinga baki wahala da wannan dabi'a zai dinga baki wahala wata abin da ta tsana shine in tana magana mijinta ya shiru to in ji kular da shi in kina magana sai ya tagumi ya ina magana kamar da ni jaka to menene me yake nufi ake din jaka ce to menene in ba iya nufin me kike faɗa ba iya nufin to menene ake din jaka ce to daga nan ya gane in kina magana shiru shi yake baki haushi to zai shiru wani kuma yana shiru saboda gudun bacin rai in kina magana iya magana an samu karfe guda biyu dole su yi kara in ko suka yi kara wallahi ke zaki sha wahala ke zaki sha wahala saboda namiji in kike bata masa in ya fita waje ya huce ke kuma haramun ne ki fita waje saboda in kike bata masa ma kika ce zaki fita yace ba zaki fita ba sai ki yaya shikenan in kuma kika fita billahi alazim duk taku ɗaya kina tafiya a hanyar wutar jahannama to ki gane in aka yi wahala ma ki kika sha wahala wani karin magana da Malam Bature yake cewa idan giwaye biyu suna fada to fa ciyawa ce take shan wahala to fa in kina fada da mijinki ba ki kike shan wahala wato za ta ce tabbi ai zai gane kuran shi ke ce zaki gane kuran ki har yas abin da zaki iya ki ce zaki bashi wahala in ya kawo bukatar shi zuwa gare ki in kuma kika hana shi malaikun Allah suna tsine miki malaikun Allah suna tsine miki to fa ki gane ke ce a ƙasa shi yasa Allah ya fifita maza akan mata ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dihim wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Duk abin da zaki aikata kina karkashin mijinki ne, Allah sai ya kawo siffofin mace ta gari, as-salihatu qanitatu. Duk abin da zaki ki dinga yi don Allah, ki mishi dabi'a don Allah, ki kyautata masa don Allah. In ya bata miki ya musgunta miki, ki haƙuri, shine abin da Allah ya ce ki ke kadai a rayuwarki. Shi ko Allah ta'ala ya ce in kika bata masa kika musgunta mishi, Allah ya ce me? Ya mishi wa'azi. Na biyu ya kaurace miki a kan shinkuri. Na uku ya zane ki. Ba fari na faɗa ba, kuna ji alaran mai karanta aya. Ko ni na faɗa aran ba. Wai tabbi. Jiya muka yi magana akan aja aya kike tabbi. Kenan bi ita ba. Ba fa da shi kike ba da Allah kike. Kice astaghfirullah. Cewa tabbi din fa da Allah kike wallahi. Ba da ni kike da karanta ba, ba da mijin kike ba da Allah kike. Allah ya ce ki haƙuri. Ki kyautata, ki kyakkyawan mu'amala. In cutan ta yi yawa Allah ya ce ki haƙuri. Iya abinda Allah ya ce ki kenan. Kuma ki kiyaye dokokin sa. Hafizatun lil ghaib bima hafiz Allah. Ki haƙuri, ki kiyaye, ki kame abinda baya so Allah ya ce ki daina, ki kyautata masa abinda Allah ya shar'anta, ki riƙe shi, ki amfani da shi saboda mai neman yardar Allah. Iya abinda Allah ya ba shi kenan. Sai Allah ya dawo kanshi, in kika musgunta mishi kika tsananta masa, sai Allah ya ce me? Fa'izuhunna. Allah ya ce kai musu wa'azi. Ba mai zo ce miki a'udhu billahi, a'a, ba sai yayi ta'awuzi ba, ya ce wacce karki shine wa'azi, wacce ki shine wa'azi. In mijinki zai ce ki bari, to kin saba wa Allah madaukakin sarki, ba shi kika saba ba. Da mijinki zai ce yanzu ki shirya za mu je unguwa, ki shirya, ki wanka, ki ɗauki 24 hour powder da jambaki 24 hours, ki shashafa, ki ɗiɗɗiga, sai fito sai ganki wata aljana, sai ce ina za ki je, ki ce unguwa da wannan kwalliyar, ya ce wallahi ba za ki je ba. Abinda kuke cewa me tabbi, ai wallahi ba ka yi ba. Shi ne maganar da yake fara fitowa a bakinku. Ka sa na yi wanka, na yi kwalliya, ka ce baran je ba, ai sama da ƙasa mata mana kana. In ka fi ƙarfinta kana fita, baka bar ariyan ba, za ta saka ba ta fita. Wallahi kin shiga uku, kina tafiya a hanyar wutar jahannama. Miji ne ya ce ki wanka, za ki je gidanku, kin gama wanka kin shirya, ya ce ke na fasa, ki dafa min zogale, zan aiko a karba. Me kuke cewa? Wannan wani irin wulakanci ne? Shi ya wulakanta ki, kai kika wulakanta kanki. Wannan wani irin wulakanci ne? Tun jiya baka ce min za a dafa maka zogale ba, sai yanzu na gama shiri na, wallahi baran dafa ba. Kin saba wa Allah da manzon shi. Cewa ba za ki yi ba, Allah ne ya ce ki yi ba shi ba, to kina cewa Allah ba za ki ba, kin ƙaryata ayar Allah. Cewa ba za ki je ba, kina tabbi, wallahi ba ka isa ba, to ba da shi kike yi ba, da Allah kike yi. Lokacin da kika gama kwalliya, ya ce ba za ki je ba, sai ki ce Allah sa kan shi alkhairi, wallahi jikin shi zai mutu. Kuma kin yi don Allah, idan jikin shi ya mutu ko ya fita, zai kira ki. In ya kira ki, bebiya lafiya kalau, wallahi ki shida kawai ki je. A'a, ranka baya so baran je ba. A'a wallahi ki je. A'a baran je ba, saboda na ga ranka baya so. Ya ce to wallahi sai ki je. Ki ce to shikenan, sami'ina wa ata'ana. Don Allah baki mishi wayo ba, ki masa wayo.
amma da ya fita sai ya matsa da dare yayi ya dawo sai ya same ki azume kamar an baki labarin mutuwa yana miki magana kina tura baki to fa ki sani kin yi shirin diban teku da kwasa kin taro match kin taro abinda ba zai yi ba Allah ta'ala sai ya ce ya kaurace miki kin je kin sa wani sleeping dress naki ki zo danki burge shi shi saboda tsabar bacin rai sai ke miki kallon wata gorilla gorilla kun san ado zuciya tana gamsuwa tana nitsuwa da abin da yake faranta mata rai za ka ga wani yana da mata ga ta tabarakallah masha Allah inji ku da fada mummuna amma wallahi in ka ta masa ita sai inda karfin shekari wani iya da mata inji ku da fada son kowa din wanda ya rasa ga ta wata aljana aljana tsabar kyau amma mijinta in ya kalle ta iya mata kallon gorilla saboda bakin ciki da damuwa musguntawa miji yakan rage wa mace daraja a cikin zuciya ki gane cewa kyautata masa shike sa ya samu nitsuwa da farin ciki game da ke Allah ta'ala ya ce ya kaurace miki in ya kaurace miki akan shimfudi ki gama dabarbarun ki na mata shi ji yake kaman wata gonki ne take taba shi zata me zata halaka shi sai tashi sai koma falo ko kuma wani daki ya kulle namiji zai ya shiga daki ya kulle amma ki shiga daki ki kulle ke haramun ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce in ka kaurace Allah ta'ala ya ce in ka kaurace mata kaga ta ci gaba da iya shege bata daina ba bata gyara ba fadribuhum Allah ya ce ka zane ta malamai suka ce wani irin duka ne wasu mata na riska suna tadi wani babban malami sananne ne a nan Najeriya yana yawan program a Sunna TV ana sa shi suka ce tak ai an ce dukan matan sheke nace ai yayi daidai saboda sun yi abun duka ne adakin mata kuma dare yazo yana sukamin da murya wallahi bai isa ba to kece baki isa ba kece wulakantacciya ko me sun koyar da murya ba in yadda keke yayi umurni yayi aiki da umurnin Allah ne rashin jinki ne yasa sai dai kuma an bayyana inda za a yi duka banda fiska in mijinki ya kawo duka a fiska ki sa hannu ki ce ka ji tsoron Allah ga gadon baya ba za ki iya ba kenan a makaranta in yara sun yi laifi me ake cewa dafa Allah ji kambalan ashali ba ku ce amin ba Allah gafarta masa wani malamin mu ne in kai laifi kana zuwa zai ce dafa in ka dafa sai mabulala a baya abun da ya kamata ki in ya kawo mari a fiska sai ki sa hannu sai ki ce baby ka ji tsoron Allah ga baya in kina da bulala ki dauko ki ce gashi ga baya amma banda fiska manzon Allah ya hana duka a fiska amma ga baya in ya chaude daya biyu uku sai ki ce na tuba dan gyara shikenan wannan fa umurnin Allah ne madaukakin sarki to fa daga nan ne fa in ka daka kai wa'azi ka kaurace mata gyaru ba to nan ne batun yaji yake shigowa yaji kuma in mace tana cutan ka kai zaka ce ta yaji in kai kake cutan ta kuma ita za ta roke ka za ta yaji kun ji fa yajin fa roƙa ake yi abban walid ni fa na gaji abunda kake min nan ya min yawa bari in je gida o za shi kai ƙara zani a ni ba ƙaran ka zan kai ba zan je gida kawai to ki je gidan mana sai me shikenan sai ki je gida in kin je gida yaya ni fa na zo ne kaman yaya
akwai matsala ne kawai ni nazo ne kawai na dawo gida a bar shi dan sha iska amma zan koma iyayenki in dattawa ne za su ci a wallahi baki saba ki tashi ki kara gaba amma in kika ce shi yace in dawo za su ce to zauna bari mu neme shi za a neme shi ba fa yanda kuke fada ana daure masa baya ba baya ake daure masa ba dattakun kenan shine dattaku sai a neme shi wane wacce ta zo eh da sanin ka eh to shikenan sai a batta sai bayan sati 1 2 3 in bai zo sai a sake neman shi ka ce da sanin ka kuma baka ce komai ba yace eh wallahi ina so ta dan huta ne a to shikenan sai a batta ta huta babanta in dattijo ne sai zo samu mahaifiyarta sai ce to wannan ta masa laifi ne amma ba sai mun tambaya ba abinda za mu yi shine kawai abincin da ake bata plate daya ya koma rabin plate dan gidan makwata da take shiga ta daina shiga wayan da yake hannunta take dan Facebook a kwace a bata keypad dan wanka da take yi so biyu a hana ta ta koma so daya sabulun da ake bata na wanki a daina bata sai kannanta sun yi wanki ya saura sai a bata to duk inda aka yi mace haka na tsawon sati da ce ai daman kun tsane ni ban mai koma daki da yafi min alkhairi nan ne mace take gane mijinta iya da daraja amma sai ake rashin dacewa iyayen ba dattawa bane yarka ta dawo gida ka kira miji yata ta dawo gida me kake nufi ban gane ba eh me kake nufi in ka sake ta ne ka kawo takarda ba fa yace ya saka ba wai uba da yake cewa in ka sake ta wani uba da ya sa wani bawan Allah a gaba kuka ce kai mu je mu same shi mun shi waye ne daga zo mu kuka ce gashi gashi me yake faruwa ne ka al'amarin aure fa yana hannun maza ne sai ya ce kun gane bakin zaren ai abinda ta faɗa wallahi shi za a yi ni ma in ta jamin layi ba na tsallakewa in za ku iya ku yi in ba za ku iya ba kuma ku hakura da yarta muka ce yarka ne ko yarta ne yace yarta ce kuma ni ma mijinta ce sai abinda tace haka za a yi a gaban shi muka yi shawari muka ce to kai bawan Allah ka hakura yafi maka alkhairi duk namijin da ba zai iya iko a gidansa ba to ka hakura yafi maka alkhairi duk wanda ya je neman aure abinda yake fara tambaya irin mace ce in aka ce eh wallahi ba zuciyar shi cika sace ba ko ba man shi da baban shi cika sace ya hakura da ke saboda in ka aure yar mace tabbas wata ran sai ta kashe mawo ko ya za ka yi sai ta kashe mawo sai in Allah ya taimake ka yarinyar tana da hankali in uwarta ta ce ta yi za ta ce ba za ta yi ba wata ce ta kawo ƙara wai wallahi na tsine wa yata malam wannan tsinuwan kuma zai kaba ta muka ce a'a bari mu ji me yasa kika tsine mata saboda ba za ki samu latajin qauman la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw iswanahum aw azwajahum aw 'ashiratahum hadda gari cigaba أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله muka tambayi ba Allah me yasa kika tsine mata tace na tsine mata ne in nace tayi ba ta yi in kika ce tayi me shi yasa tambaya ba ta zuwa ba ta gamsarwa sai kai magana da wanda ya tambaye inda rubuta ta akar baka Allah na tsine ya ta tsinon ta tsine zamu ce tsinon ta tsine saboda yarki ce amma sai muka tambaya saboda me yasa kika tsine mata
saboda in na umurce ta tayi abu ba ta yi me kike umurtanta ita wai in nace ta sato kudin mijinta ta bani na yace ba ne ba ta yi in nace ta cuce shi ba ta yi in nace ta kara masa lissafi ba ta yi in naje gidanta ta bar inda bi kwaya biyu in sai a cikin jaka ba ta yi shine kawai irin wannan abun da yayyawa shi nace na tsine mata dinon ya tsino kuka ce mata dinon baya tsinuwa Allah ta'ala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir ba za ka samu ta al'umma ba wacce ta yi imani da Allah da ranar karshe suna yin da'a ko suna soyayya a wani Allah kuma bayan Allah madaukakin sarki suna sabawa Allah suna yi wani Allah biyayya la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq babu da'a ga wanda Allah ya halitta a wajen sabawa Allah ba ai ba mamanki ba ko kakarki ne take ki sabawa Allah kake sabawa Allah mamanki tace ki ce wa babanki za ku je excursion a ba ku 2000 alhalin yana 500 ne in ya dauki 2000 in ya baki kika ba mamanki 1500 kin sabawa Allah madaukakin sarki wata rana Allah zai tuna miki asiri zai ce kai kudin excursion din kun nan fa yayi har 2000 me aka dafa musu daki malami ya ce 2000 kuma mu 500 mu karba to daga nan yarki ba ta da mutunci a wajen ubanta har abada har abada in za ta rantsa ba zai yadda ba da zai dawo gida ya kira yar ya kudin excursion 500 kika ce min 2000 wallahi umman ne tace in ci maka 2000 ina so dan kudin 1500 na bata ba zai tambaye ki ba ya san ke shashasha ce ya san ke ba yar albarka ba ce sai dai dinga kallon ki da shi saboda kin lalata masa ya kin lalata masa tarbiyyar ya karki dauka burgewa ne lalata tarbiya ne ki sa yarki ta yi ƙarya ko ki mata ƙarya ko ki yi ƙarya a gabanta masu wayo in za su yi gulma masu wayo in za su yi ƙarya masu wayo in za su yi ta inda yake haramu suna zaune sai su ce yara kai tashi ku waje daga nan yara sun gane mudafirci za a yi daga nan yara sun gane gulma za a yi to in tadin arziki ne za a yi a gabansu amma in irin wanda ba a so ne su sani sai a ce su tashi su waje ki koya wa yarki in kin yi bakuwa ta gashe ta tai waje la'alla bakuwan akwai damuwan da ya kawo ta ba za ta iya faɗa a gaban yar ba amma ya tana zaune akan kujera kafa ɗaya kan ɗaya tana daddanna waya duk abin da kuke faɗa tana ji sai bakuwa ta tafi ta ce kai kuma wallahi ke wata irin mutum ne ma me yasa ba za ka ce mata kaza ba ki samu hannun ki buge bakinta ki ce karki sake ki samu baki ba da ke nake ba amma ba za ku iya ba kuma wannan shine fatarbiyar ba za ku iya ba to baya yiwuwa ki samu wanda ta yi imani da Allah take son Allah take bin dokan Allah ta fifita wasu akan umurnin Allah Allah ta'ala ya ce ko da iyaye ne ko ƴan uwa ko mazaje ko ma wane ne Allah ya kawo ku san shi in kika samu waɗanda ba sa yi to su ne suka yi imani da Allah da ran tashi alƙiyama kuma waɗannan Allah ya rubuta musu kyawawa a cikin littafinsu kuma waɗannan Allah zai tada su a cikin rundunar Allah a cikin ƙungiyar Allah a ran tashi alƙiyama kuma Allah zai saka musu da gidan aljanna Allah ka sanya mu daga ciki sai muka ce in haka ne yarki ta fi ki gaskiya in za ki tsire mata so 1000 Allah ba zai karbi inuwarta ba saboda Allah ne ya ce katta miki da'a in ko haka ne ki haƙuri ta fi ki gaskiya ki ta mata addu'a ki ta sanya mata albarka la'alla albarkar za ta iya biyo ki kalmar da ake karantawa kalma ta munafirci Allah ce daga cikin mutane wasu za su ce sun yi imani da Allah imani da Allah shine ki gaskata abin da Allah ya faɗa ki bi abin da Allah ya ce ki yi ki bar abin da Allah ya ce ki bari da ran tashin alƙiyama kin yi imani akwai hisabi kin yi imani akwai wuta kin yi imani akwai aljanna kin yi imani akwai siradi kin yi imani akwai rayuwar barzakh duka waɗannan sai kin gaskata su in kika cire ɗaya daga ciki to kin ƙare ta tashin alƙiyama
in wata an yaudare ta an ce ran tashin alkiyama kawai ki aikata zulubin da kika ga dama in muka zo filin kiyama zan sace ki in sanya ki a cikin aljihuna in wuce malaiku ba su gande ba su yi sacin ba za a iya detecting dinki ba in shigar da ke aljanna to kin yaudare kanki hasali ma a filin kiyama mai Allah ta'ala yake cewa aron mai yana tunani gashi rana bata yi ba kowa ta kanshi yake a filin kiyama li kulli imrin minhum yawma idin sha'anin yughni dauko mana farkon labari yawma yafiru almar'u min akhi yawma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma Allah ta'ala ya ce li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni a wannan rana kowa ba a cire ba wannan kullun ta gabaki daya ne kowa yana ciki babu wani halitta da baya ciki in iya tunani kina tunanin wani zai iya taimakon ki sai Allah ya kawo kalan masu taimako a duniya Allah ta'ala ce yawma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani waɗannan sune kadai masu taimako a duniya iyayenki mijinki ƴaƴanki waɗannan duk abun da zai same ki dole su tsaya su ga sun taimaka miki ko ma mene to su ma Allah ya ce kowa ta kanshi yake to ya zaki tunani ki ce a ke kaza ke kaza ke kaza ko alfahari zaki a dana ya hada Qur'ani barin ci gaba da iya shege ne cece ni a ceto yana hannun Allah ne Allah ne yake zaben wanda zai ceto saboda sai Allah ya ga dama ya ce ke in bai ga dama ba ba ke bane in Allah ya ga dama danki ya hada Qur'ani sai ya ceci kakarsa ta 20 kakarsa ta 20 ko kulhu wallahu bata iya ba amma tana tsayawa ta yi sallah kuma tana tsayawa don Allah kuma tana karatun Fatiha don Allah kul a'udhu bi rabbin nas shi kai ta iya shi kai za ta karanta don Allah ta yi ruku'u don Allah ta yi sujjada don Allah wannan kadai abinda ta yi sai Allah sai jikan jikan jikanta in ba ta taba kunne ne sai ya zo ya cece ta saboda duk wanda ya abu don Allah shi Allah yake bashi mafita wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja to ki gane dan danki ya da Qur'ani ba lalle bane ki ya cece ki saboda ceto yana hannun Allah ne madaukakin sarki shi mai rahama shi yake zaben wanda za a ceta wa ma hum bi mu'minin zuwa gobe za mu karisa wannan kalman sai mu shiga ayar gaba saboda lokaci yayi abunda muka karanta dare Allah mana muwafaka a cikin lada abunda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya karɓi bakuntan su waɗanda ba su da lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya wannan azumi da ake kowa cewa yake bibbiyu ne ko wani jiya a kasuwa wai iya tambaya azumin nan kan double ake yi ko triple ne abar ya sha wahala wai azumi biyu ake yi a rana ɗaya ko azumi uku ne a rana ɗaya to abinda ake so ki shine ki yi kuɗin lada yanayin wahalan ki yanayin yawan ladan ki Allah ka sa don kai muke Allah ka sa karɓaɓɓe ne Allah ka amsa mana Allah ka biya mana buƙatun mu dukkan masu buƙatoci a cikin zukatan su Allah ya biya mana damuwoyi Allah ka yaye mana wanda suke aikowa da waɗanda wasu aiko ba Allah ka yassare mana baki ɗaya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كدكوا يا تاشي